ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mulama Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya saki sada ma wannan garka mai albarka. Muna kawo masa godiya akan irin ni'imomi da ya ni'imanta a kanmu hasali ni'imannan ta musulunci. Mulama Allah godiya wanda ya jaye kwanukanmu har aka sami wannan goma ta tsakiya a cikin watan Ramadan tare da mu. Mulama Allah godiya wanda yake ya samu cikin umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya mana bayani a cikin hadisi game da batun watan Ramadan ya ce mana awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu min an-nar. Bi ma'ana farkon wannan wata rahma ne, ubangijin Allah murrujeka, Allah ya sa muna da cikin bayansa wanda yake Allah ya musu rahma. Muna cikin goma ta tsakiya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mabayi gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu da yake musulmi wannan goma ta tsakiya ba za mu kai ƙarshen wannan goma ta tsakiya ba sai Allah ya mana gafara. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci da albarku masu dubbin yawa a kafin halittu gabaki ɗaya shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda yake sun biye magora musu har ila yawon din. Bayan haka ya fi taron jama'a jiya mun yi karatu a wannan bikiri a cikin suratul baqara na aya 117. Da muka yi karatu sai muka yi bayanin wannan goma ta tsakiya da yake mana ciki, muka ce goma ce wanda Allah ya yi ma bayi gafara
ya kamata kowa ya yi istighfari ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala idan kai da yake kai tuba ji Allah wa ga ya maka harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu duk wanda zai yi wani aikin mugu bi mana zai yi mugu aiki ko ko ya kwari kansa bi mana ya zalunci kansa thumma yastaghfir Allah sannan ya koma cikin gobin hankalinsa ya gane cewa Allah na shafe ka abu kaza ka ce haramun Allah na yi abu kaza bai da kyau Allah na yi sai ka dawo ka koma cikin hankalinka kai istighfari kai tuba in ji Allah ba a gaya maka yajid Allah ghafura rahima ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ubangiji ne wanda yake mai yawan gafara kuma mai tausayi kaga Allah ya ji tausayin ka ya maka gafara goma ta farko Allah ya ji tausayin mu muna kauna ka goma ta sakiya kuma muna kauna ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala ya rabba shi wanda Allah zai maka gafara Allah ya fi mana bayan wannan sai muka yi karatu jiya muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine badi'u samawat wal ard ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala shine sarki wanda yake ya kaga halittar sammai da ƙasa muka yi bayani a cikin wannan bidiri muka ce idan ka lalabo cikin lambon Qur'ani ka samu ko ba yaushe ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala idan zai yi batun sama sai ya kawo shi cikin plura shine jama badi'u samawat as-samawat muka ce yana cikin jama'i bi ma'ana plura kenan amma in ya zo kan batun ƙasa sai Allah sai ya kawo batun ƙasa daya amma ubangijin Allah cikin Qur'ani ba inda Allah ya ce muna wal arduna kun wal aradina muna fahimta inna ma sama Allah na ce muna sammai bakwai sai ya ce muna ƙasa amma idan ka koma cikin Qur'ani a cikin surar Al-Tariq aya na 12 ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan sura الله الذي خلق السماوات والأرض ومن الأرض مثلهن أتكي سورة الطارق ومن قلت الله سبحانه وتعالى يا إما البيان ذاتي الله الذي خلق سبع سماوات إذا هو أنه شركي بعض ساعة الله فألا شيني وانا ذاتي يا حالي جسم بيبقى خلق سبع سماوات يا حالي جسم بيبقى سيتي ومن الأرض مثلهن kuma kasa kuma ya yi su bakwai mun gane ko amma shi bai kawo mana siga cewa ya halice ka sai bakwai ba sai ce yanda ya halice sammai bakwai haka kuma ya halice ka sai bakwai muna fahimta ko sai muka yi bayani cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari da Muslim duk wanda zai yi zalunci zai kwari dan wasa idan kiyama ta kai Allah zai masa azaba azaba kuma zai kai shi karkashin kasa bakwai ubangiji Allah mana kariya wannan shine karatu ne yake muyi a jiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ji da riko ya ku taron jama'a yau kuma karatu mu yana tafi a cikin surat al-baqara na aya 118 za mu ba mallam Hidir ya karanta mana wannan aya fa la tafaddal mashhur na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim na'am بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون يا أهل الجماعة karatu yana tafe a cikin suratul baqara aya 118 har wa yau mun ji Allah subhanahu wa ta'ala yana karatar da mu
irin sumbatu da bani isra'ila suka yi wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa sai allah ya ce wa qala alladhina la ya'lamun wayannan da yake ba su da ilimi sun ce wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam laula yukallimuna allah don menene allah bai magana da mu direct aw ta'tina aya ko wace aya ta zo mana kuma gidi mu allah sai yana magana da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kadali irin wannan tambayan da yake suna tambayan ka ko wannan maganganun da yake suna gaya maka kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam qala alladhina min qablihim wayannan da yake sun zo gabanin wayanga yahudawa su ma sun yi irin wannan maganganun bimana sun gaya ma annabawansu irin the same abin da suke gaya ma kanga sun gaya ma annabi musa suka kuma gaya ma annabi isa allah ce tashabahat qulubuhum zukatansu sun kama da juna abin da wayanga suka fadi a wancan zamani shi kuma wayanga bani isra'ila suke fadiwa a zamanin da kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai allah ya ce ka bayyana al-ayat hakikali musu allah mun bayanin wayanga ayoyi mun kawo mu'jiza daban-daban wanda ke nuna wa kaman kai annabi muhammad kai ma'aikin allah ne amma ba kowa ke iya ganewa ba face ne qaumin yuqinuna mutane wayanda yake suna sakantan cewa ubangiji mu allah sa mu cikin masu yaqini ya kuka wanda ma wanda shine kawun labarai na wannan aya 118 mu yi bayani fasara kalma yanzu za mu bayani tafsiri ubangiji mu allah ya tafiye mu mun yi bayani a wannan bigiri cewa mafi yawan ayoyi daga cikin qur'ani da allah ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam su da yawa akwai abin da malaman tafsiri suke cewa da sababin nuzul bimana dalilin abin da yasa wannan aya ta sauka shi qur'ani jumlatan wahida kowace aya akwai dalilin abin da yasa aya ta sauka muna fahimta qur'ani littafi ce wanda yake tana kunshe da mu'jiza littafi ce wanda yake nuna mu'jizan allah da ya ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam zamanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abdullahi ibn abbas yana ba mu labari yace daga cikin bani isra'ila wata rana annabi na zaune sai ga gaggan bani isra'ila su ne yahudawa sun zo wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka zauna sai suka ce ma annabi in kunta rasulan min allah annabi muhammad mun zo wurin ka ne mu yi maka tambaya in dai ka zamo kai ba annabi ne kai manzo ne daga wurin allah subhanahu wa ta'ala qul lillahi yukallimuna hatta nasma kalamahu muna so mu yi imani da kai ko bani isra'ila yau so da yawa muna zuwa wurin ka muna maka tambayoyi amma abin da ya kawo mu yau muna gani muna jin kashin musulunci yau mun zo ne da niyya za mu yi musulunci za mu yi imani da addini ga kai muhammad sallallahu alaihi wasallam amma abu dai kawai muke nema muna so ka bar allah ya zo ya magana da mu live mu ji maganar allah live in dai muka ji maganar shi yau mun yi imani kai muhammadu rasulullah muna fahimta wanda shi ne sababin nuzul abin da ya sa wannan aya nazari da 18 ta sauka kenan ta kan sai allah subhanahu wa ta'ala da zai kara sababin labari irin taurin kai da kirin bibi da bani isra'ila suka yi sai allah sai soyi wannan aya da harf wanda yake ce masa harful af wa qala bi ma'ana sun sake cewa da su yi magana a cikin wancan aya da yake mun karanta wayanga bani isra'ila sun ce mai wa qalu takaba allahu walada ko sun ce allah ya rikida annabi muhammad kai musu bayani gwari sun fahimci sai suka koma gida aka ta ka sake tunani kuma sai aka sake zuwa zauren annabi muhammad ta ka nan zuwa da suka sake zuwan nan sai sa allah ya soyi wannan aya da wawu al-af bi ma'ana banda wannan maganganun da yake sun yi
gasabu magana ko su kawo wa kala sun kuma ce maka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la aw kala alladhina la ya'lamun wa ya bani isra'il da yake sun zo maka ba su da ilimi kakannin su wanda yake su zamanin da annabi Musa sun karanta Taura suna da ilimi mun fahimta sai ma annabi Isa wanda tambaya wanda kuma jahilai a zamanin da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zo suna maka magana suna cewa laula yukallimuna Allah ya Muhammad takaka ubangijinka Allah bai magana da mu bi mana mun zo mu yi imani da kai irin wanda mu'jizoji da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka zo da shi wannan bai kai da convince mu yi imani da kai ba annabi Muhammad ya ku taron jama'a mu yi karatu a wannan jikiri ubangiji mu Allah ya taimaka mai da mu'jiza daban-daban ya kawo larubawa ya kawo bani isra'ila amma har wa yau wannan mu'jizoji da annabi Muhammad ya zo da shi bai kanna hadda su ba bai bar su convince kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bane ta ga sai suka sake dawowa suna ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mai Allah kula so Allah ya magana da mu dai subhanallah kuma yi Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da mu bani isra'ila ya ga ya mu kamar kai Muhammad manzo Allah ne inda kai wannan mu bani isra'ila mun imani da kai zati Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul shura ba magana da Allah haka Allah ya buwaya kafi Allah ya ji a ce Allah na magana da mutum lai gagariya a wanda Allah ya zage shi ya yi zance da shi shine Musa kalimullah amma sauran annabawan gaba gida Allah bai magana da ba annabi wai da yake Allah ya zage su kenan har ma balle ku bani isra'ila yan taurin kai yan kaji kai ci wanda yake bai ma Allah su Allah Allah ba sarar ku bai balle ku ce kuna nema Allah ya zo magana da ku sannan ku yi imani da manzon annabi Muhammad Allah bai yi wannan bai wannan abu bai yi wannan abu bai da yake suna nema a cikin suratul shura Allah ta ga ma annabi Muhammad shi Allah bai ma mutum wahayi ko ko bai magana da mutum bi ma'ana bai saukar da mutum bai saukar da wahayi zuwa ga annabi ko ko bai ma mutum wahayi face in mai shin da ya zama Allah ya zabe shi ko Allah bai zabe ku ba balle Allah zai magana da ku ta ga sai Allah na ga ma annabi Muhammad ya ce wa nabi na وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ Allah sai ya ga ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kini kan tafsirin wannan aya daga cikin suratul baqara aya 118 Allah sai ya wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahya bi gabaci mutum ubangiji mu Allah ya yi zance da mutum ba kowa ya shi fa ce ne wahyi wanga jiki da Allah ya halice mu da shi bai yi karban magana Allah subhanahu wa ta'ala a ce Allah yana magana da kai kai suma wanga jiki da Allah ya halice mu da shi bai kai ya kai wannan bai kai ya kai wannan ba ba fahimta ta ga sai Allah na kai mana cikin wannan aya a cikin suratul shura aya 51 wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah basharin bil tankir bi ba na koya na mutu yake bai kamace Allah ya magana da kai ba ba kai kai ba sai Allah ya zance da kai ba in Allah sai ya zance da kai illa wahyin fa sai Allah ya maka wahyi Allah sai ya aiko da mala'iki mala'iki ya kawo maka manzanci ba fahimta amma Allah ya magana da kai lai wannan bai taso ba gaskiya bane aw min wara'i hijab ko kuwa Allah ya yi magana da kai bayan shafanci kamar yadda Allah ya magana da annabi Musa kuma annabi Musa shi ne ba annabi Allah wanda yake Allah ya yi zance da shi mun yi bayani kuka ce a cikin annabawa annabi Musa ana ce mai kalimullah ba kalamullah ba kuka gyara daga muka ce gida za a ce Musa kalamu
wannan kuskure ne kalamullahi shine maganar Allah mun fahimta Musa ba maganar Allah bane inda ma Musa kalimullah mai zance da Allah kuma shine zarafi wanda yake sahih Musa kalimullah Musa shine mai zance da Allah amma Musa ba maganar Allah bane ubangiji Allah ya ba mu fahimta ta haka nan aunu warai hijab ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala imma ya aiko da malaiki ya kama annabi wahyi ko mutum wahyi aunu warai hijab ko ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance da mutum ko kuwa ba annabi a bayan shabaki kamar yadda Allah ya magana da annabi Musa aw yursila rasulan ko Allah ya aiko da malaika fayuhi bi idnihi ma yasha sai wannan malaikan nan ya zo yana wannan annabin nan da izinin Allah ya masa wahyi da izinin Allah imana wahyi ya yi zama ilhami annabi yana zaune shi Allah ya masa ilhami muna fahimta sai annabi ya tashi magana ma aida da mutane ko ko malaiki ya sauko ma annabi ko ko Allah ya magana da annabi bayan shabaki kamar yadda Allah ya magana da annabi Musa alayhi salatu wassalam Allah ya ce innahu alimul hakim ubangiji mu Allah shine madaukakin sarki kuma shine wanda yake gwani ta kana abinda wayannan bani Isra'ila suke nema daga wurin da kai annabi Muhammad ba su kai Allah ya zance da su ba ubangiji mu Allah aba bai ku yake magana da shi imma ya ma annabi wahyi ko ya masa ilhami ko ko ya magana da shi bayan shafaki ko ko ya aiko da annabi ya aiko da manzo ya kawo masa annabci amma cewa Allah ya sauko ya ce kaman kai annabi Muhammad kai ne mahaifin Allah sa'annan su yi imani wanda magana bai taso ba wanda ya Allah ya karama fahimta wa qala alladhina la ya'lamuna lawla yukallimuna Allah wa ya mutane da yake ba su da ilimi suka ce lawla yukallimuna Allah me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai zance da mu imam na Qurtubi yayi magana a cikin tafsirin sa yace abinda suke nufi laula yukhatibuna Allah bin nubuwatika ya Muhammad abinda muke nema muna nema ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko in ya so ya zance da mu kai ce ba kai Muhammad kai ba annabi Allah ne abinda suke nema kenan aw bi wasitati alwahyi ilayna ko ko a idan Allah bai zance da mu ba yayi wahayi zuwa ga dai daga cikin mu bani Isra'ila sannan mai shin ne ya gaya mana gaban kai Muhammadu manzo Allah ne ba shi ne tawar kan bani Isra'ila laula yukallimuna Allah aw bi imma Allah subhanahu wa ta'ala yayi zance da mu cewa kai annabi Muhammad kai ba annabi Allah ne ko ko daga cikin mu bani Isra'ila annabcin nan ya zo daga dai daga cikin mu in ya so mai shin ne ya gaya mana kai Muhammadu kai ne manzo Allah kuma shi ne magana da yake bani Isra'ila su fada wanda bani Isra'ila da malaman tafsiri suka ce sun wanga magana ne saboda tauri kai da kasalar da garin dama duka saboda hasala ne da yake suna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce idan wannan abin ba zai tabbata ba magana ta biyu da muke nema shine ne awun ta tina aya ko ba da wani ko ko wace aya wata aya ta zo mana ta nuna kamar kai annabi Muhammad manzo Allah ne wato kamar irin mu'jizozi irin ayoyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba su gamsu da wannan ba suna neman lawan aw ta tina aya ko ko wata aya daban yasa Allah ya muna tankiyar kan aya aw ta tina ayatu wace aya da babban da Qur'ani da ke kawo zama da shi wani abu daban ya zo mana sa'an nan idan muka ga wannan abin nan mu yi imani da kai wanda shine taurin kai na bani Isra'ila a cikin suratul Furqan aya 21 zaki subhanahu wa ta'ala ya yi irin wannan gangano da wayan da bani Isra'ila suka fada a zamanin annabi Muhammad sai Allah ya ce mana ne wa qala allazina la sai Allah na ba mu labarin
يجي وقال الذين لا يرجون لقاءنا وين يجي باص كونا حدوس لله سبحانه وتعالى سنة مركية عند محمد صلى الله عليه وسلم سجت لولا أنزل علينا الملائكة ميانا ملائكة سوكولا كسما سوزوس تبطلت مسنجك كي عند محمد سألنا سوء إيماني لكي ولي إسرائيل سوما لما كان أولا ربنا قوك وميانا ألا يسوكولا كسما يلونا هنا كي محمد مزوحان لكي أقول لك أو تأتينا آية تفسير تهينا في سورة الفرقان آية 20 لها إما ملائكة يسوكولا كسما يتبطلت مسنجك عند محمد أو نرى ربنا كوك ومقال لك إلي يموزو أو نرى ربنا مقال لك سألنا طمحوك أو يكلمنا لا لكي سورة البقرة أشياء فرقان ألا يزول مقنشي بايا مقنشي شيكا يفسير سورة البقرة حياة دقيقة كوبا شاعة بس سألنا ألا يهي مقال لك مقال لك لاي بايا مقال لك سألنا يتيمنا يهودا قال محمد منزول علي ما يكيناني إن يقول لك هكا مي إيمان لك يا محمد ألا يجي منا لقد استكبروا في أنفسهم للي وين لبني إسرائيل سوكا نجرى سوي جيرمون كي هتكين كاونوس وما بغنقنوني لك يسوي مغنقنوني لك جيرمون كي مغنقنوني لك يقول هذا مصوك ألقه ألا يجي وعطا وعطوة كبيرة كما سوي تورين كي تورين كي بجيرمان وما بغنقنا مغنقنا تورين كي يا عذاب جي الله يسوكو لك سما كما ان الله يسوكو يزو يتبطر لمنزلش النبي محمد سألنا في إيمان لمنزلش النبي محمد باب الجرم كي يجي ونا سألنا في باب التوري كي يجي ونا يا أخوة أولا جماعة وان كما بيدي يجي سنة ما ومن الله سبحانه وتعالى كما نزي باب الأبارة تين سورة يونس آية 90 شيا كارنا تين ملايكي يسوكو كوكو ألا يازو سورة ألا لا ألا يتمس محمد المزوني إن جاء ألا وزاس إيمان سينو ألا يرجع تبدا كمش ما فهمت تأكل إذا تكوم أتكي سورة يونس آية 90 شيا زاد سيرة لا وتابع يتجمع لنا إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاء كل آية حتى يروا العذاب العليم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبأ ولا بارك شيء. النبي كون الله شيء ناقضي ينا نما متعرس في إيمان إذا ما زال شيء ذي يازونش. النبي محمد ينا نما متعرس في إيمان إذا القيامة تأكل الله يبارك في الجنة. تأكل نسي الله يرجع النبي محمد. كذا كذا مود إير أبا بيك وين تبني إسرائيل سلا نما كيوسف. Allah sai ga annabi Muhammad a cikin surah Yunus aya 96 yace innal ladina lalle kaga wayannan da yake hakkat alaihim kalimatu rabbika da hukuncin nan ubangijin Allah ya tabbata kansu kamar sun yi wutar Allah ce la yu'minuna wallahi ba su imani da kai Allah ya riga ya hukunta ka mugunta su kai kalimar nan Allah Allah ya riga ya tabbata kai Yahudawa ta haka nan wayannan Allah ya ce walau ja'atuhum kullu aya koda ka zo da kowace mu'jiza duniya ka kawo mu'jiza bayan mu'jiza ka kawo aya bayan aya ka kawo mamakai daban-daban Allah ya ce la yu'minun Muhammad wanda abin da yake zaka zo da shi nan ba zai sa su yi imani da kai ba hatta yarau al'azab al'alim sun zauna suna cikin dimuwa har wanda za su ga azabar Allah ya zo suna cikin wuta lokacin za su shiga daga kamar annabi Muhammad manzancin gallan gaskiya ne wallahi ya azaba suna cikin wuta lokacin ya zama tulit sun zauna suna shakku sun zauna suna tambaba sun zauna suna gaddame-gaddame ba za su yi imani da kai ba tun zamaninka har lokacin da Allah zai rasa kasa ranar za su yi imani da kai shi ne hatta yarau al'azab al'alim ran da zaka ga banga azaba ran gariya wannan ranar ne za su ce kamar mun yi imani da manzon da kai annabi Muhammad
ni ba a cikin surar hijr ya ku bayin Allah wanda mushrikan makka da bani isra'ila sun nemi Allah ya haiko musu mala'iku idan mala'iku suka zo suka yi suka sheda da masallacin annabi Muhammad sun imani da Allah sun imani da masallacin annabi Muhammad sai in kana da wucin nan ko Qur'an cikin surar hijr wurin aya 14 zuwa ga aya 15 har wayo ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala yana kwatar da hankali annabi Muhammad yana ba shi labari kaman wannan ga annabi kar ka bari rashin imanin su ya dare ka sai Allah ya ce mana walau fatahna alaihim baban min as-sama fazallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat abasaruna bal nahnu qaumun maskurun ya ba kafara ba Allah ubangiji ba Allah subhanahu wa ta'ala sai yana ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da muke bayani a cikin surar al-baqara aya 118 wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya wa bani isra'il da yake ba su ilimi sun ce me yasa Allah bai zance da Musa annabi imani da kai ko ko wace wata aya ta zo mana sannan mu imani da kai sai Allah yana ga wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin surar al-hijr aya 14 zuwa 15 Allah ya ce ma Muhammad ya rasulullahi bari in ga ya baka law fatahna alaihim baban min as-sama inda musu Allah za mu mule babali isra'ila da mushrikan makka mu mule musu kofa daga sama ba suna neman aya bane aw ta'tina aya ko to ka mun wata aya daban banda Qur'ani to sai Allah yana ga annabi Muhammad inda zai yu da musu Allah sai mu tare da bani Isra'ila zamanin ka mu tare da mushrikan makka zamanin ka in ya zo ba buɗe ba buɗe musu kofa daga sama Allah ya ce fa zallu fihi ya'rujun fa zallu fihi ya'rujun ba mu buɗe musu kofa daga sama sai mu bar aka musu suna hawa-hawa suna hawa-hawa suna takawa har su shiga cikin sama bayan su shiga cikin sama su je su duba irin mu'jiza da ke cikin sama irin halittu da Allah ya daga cikin sararin sama da yadda Allah ya gina sama in da mu Allah musu Allah mai musu irin wanga abin da ke suna nema Allah ce mai laqalu inna ma sukkirat absaruna da abin da za su fadi bayan sun sauko daga sama sun ce ma annabi Muhammad abinda zai muka je muka gani nan ka rufe mana gidanan mu ne ba gaskiya ba Allah yana kai wa annabi Muhammad law fatahna alaihim baban min as-sama inda a ce suna neman wata mu'jiza daban-daban sai musu Allah muka ce oke mun buɗe muku kofa daga cikin sama kowane bayaudi kowane mushriki ya hau yake duba irin mu'jiza da ke cikin sama sai muka kawo musu wata taki kowa ya taka da bayan da har suka je suka dawo abinda za su faɗi ne sun ce mila qalu inna ma sukkira absaruna annabi muhammad ka rufe mana maganan mu ne kai bal ba nahnu qawmun mashhurun asiri ne kai mana ba gaskiya ba ne wasu malaman tafsiri suka ce amma tafsirin wannan aya ولو فتحنا عليهم بابا من السماء إن موسى الله سبحانه وتعالى من قول موسى قوه في ذلك السماء بصنا لهم ملائكة بني سيبوك بل ملائكة سنة سوكو وعندما عندها ملائكة يسوكو وانا ملائكة يسوكو هر أقا باقا زولة زولة كم محمد لما لكم سوكا زولة سوكا سوكو سيزوكا تيما بني إسرائيل مولي منزولي مقايا أمك كما محمد من رسول الله Allah ce la qalu inna ma sukkirat absaruna har wa yau da sun ga yawa kai Muhammad ka rufe mu da idanun mu wata kila ba bala ku bai kai ba bal nahnu qawmun masrurun mu ne mutane da wanda yake aiwa da sihiri abin da yake kai na asiri har wa yau la yu'minu ba za su imani da kai ba ta ga Muhammad ubangiji Allah yana ba annabi Muhammad labari cewa kar ya bari irin wannan maganganu da yake bani Isra'ila
suna fada ya dame shi muna fahimta abin da suke neman wata mu'jiza da yake suna neman Allah ya aika wa mu'jiza daban-daban kuma da ne cikin lambun Qur'ani suratul Isra suratul Isra aya 59 Allah ya aika wani mu'jiza da yake suna neman ya aika musu wani abin ban mamaki amma akwai dalilin abin da yasa Allah bai so ya aika musu wani mu'jiza bayan Qur'ani da yake kawo musu bayan irin mu'jiza daban-daban da yake kai Muhammadu Rasulullahi ka kawo akwai abin da yasa Allah bai kawo bai musu abin da yake suna neman nan sai Allah sai ya ce mana wama mana zuwa ga aya na 14
وبنقدم الله سبحانه وتعالى يلا باب الأبي كم بني إسرائيل وين ذيك مدة فرعون إير الكون كي نسمع سكاي أبوك تجد موجزة تزول سكاي كم موجزة سكاي ما يبغى سوي إيمان إلى أن تجد موسى زين سكاي فلما جاء هو ذا من إيمان لك تعالى يا كتار الجماعة
مكومة تكرر في الإجمال في سورة البقرة آية تريد قوم الشاتقس وأن يولى ويصبدون عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم سورة نبي ألا إذا نشيد سوء كوكو وطا آية تبان تزوء سأل نسوء إيمان حكا تريد ما في الدنيا وبعد ألا يقام عن نبي محمد كل أمون كاوين كآيوي باسو إيمان وبقيت على روح مكافرش شين الله يكرم تعلم يكرم تعلم في القرآن يجي كذلك عشان سورة البقرة تمجد كنت آية تريد قوم الشاكرس يجي يا محمد كذلك أبين دمويا أن يهودا وصدق ذو كبنكا سورة تيوا كبر الله يدوس كعلا كوك وآه كقامو سبوت آية تبن سهل نسوي إيمان دكري كار كبر ونم مقانا لتعمل كذلك حقا لني قال الذين من قبلهم مثل قولهم وين سو يهودا وده يسون شو يكبرين وين ذا سو ما سو يوم دبر وين سو يهودا كبرين وين يهودا يكبر كي محمد سو ما سو يوم دبر دلوقتي ما ده نشيل من القرآن سورة البقرة آية 50 بيار أشهد أن الله يزوك الله يسوك ملائكة يسوك سجى مكان الله الله يجيكم ما عند في نسان سجى ما يجيكم قبلهم وين يهودا قبل تقصيهم ده مكانها كذلك قال الذين من قبلهم وين عندي يسون شو اللي قبل سوين ده سو ما سوي مثل قولهم إلا وين ده مكان ده نوع سو ما سوي في سورة البقرة آية 50 لبيا 55 من بني إسرائيل سورة جامعة عندهم موسى نعم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون شيء إذا قوم تكلم بالقرآن سورة البقرة هاي عم سيدة بيها ومن كلمة أنا هي أنا بختامها هي أنا جامعة عندهم محمد قلتونا أدوك سنة وإذ قلتم يا موسى أدوك سنة وين بني إسرائيل يا ولاوة سوك جاء مع النبي سبحان النبي موسى سوك جاء يا موسى لن حرف النفي للتحديد لما دوما بغا لن نؤمن لك مولى بني إسرائيل مولى قليل كيف عن النبي النبي موسى أما لن نؤمن لك لم نؤمن لك مولى بداخل إيمان لكي موسى سيدنا أبو حتى نرى الله جهرا ما النبي محمد بعدين كيف أروى بالله كاي سو وين لم تيجي سو شو اللي قبلين وين لم تيجي قبلين كا سو ده ما النبي سو النبي موسى لا نؤمن لك مو ما بدأ في إيمان لك أيها حتى نرى الله جهرة فاتين من قال لا لايف بين الله جميل دسوك وندم بنا فأخذتهم الصاعقة شيطاوا تقول لك سما تكاما شسول رسولكم ما أنتم تنظرون كو الهالي كو بني إسرائيل كنا لن تابعنا وما مغانا ديك سنة كي أمرك يا محمد باكاتو إفا ربا كذلك قال الذين من قبلهم مثل قوله وين بيو دارك كما تبنا سنة إلا من قبلكم دلنكم أعزونا دامن ديك يا شوي كون شين نبني إسرائيل نيابو دارك إذا تقوم أتكلم من القرآن في سورة المائية آية تريد تقوم الشاكين بني إسرائيل هم باقوا لذلك النبي إذا شمت في بني إسرائيل يفتو من أخير تعب موت علي أن نبي موسى فسنة من ألا يقاموس ألا يسوقو سكا ألا لاي سنة موت علي أن نبي إيسا فما إذا ما لي أن لا لابد أن أتكلم من القرآن في سورة المائية آية تريد تقوم الشاكين سوما موت علي أن نبي إيسا بيسوما سكا كارو أن نبي إيسا نعم إذ قال الهوى يا عيسى بن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين شيء الله سبحانه وتعالى يجبه الأبار في سورة المائدة آية جريدة قوم الشاهد أن إسرائيل قلت أن النبي موسى sunce suna neman su ga Allah ko ba ka nan bane mutane annabi Isa su ma sun ga annabi Isa suna neman wata aya su ga cewa annabi Isa hal yastati'u rabbuka an yunzila alayna ma'idatan min as-sama
mu abin da muke nema daga wannan kan annabi Isa mu'jiza da muke nema shine ubangijinka ya kawo da tebur daga sama din tebur ya sauko ga abinci kan teburin nan mu ci subhanallah hal yasati wa rabbu shi ubangijinka ya iya an yunzila alaina ma'idatan min as-samaa ya sauko mana daga wannan da bani Isra'ila ya sauko mana daga tebur daga sama tebur ya sauko ga abinci launi daban-daban annabi Musa da yake da mutane sa sai ce musu suma sun nemi wurin annabi Muhammad suka ce annabi Muhammad lan nu'mina la tafjura lana min al-ardi yaw'a kun tuna karatun da muka shi indiya yahudawa sun nemi su ga Allah krista sun nemi tebur ya fito daga sama da abinci sannan kuma larabawa shikan makka suma sun nemi wurin annabi Muhammad ya bar duk dalilin da yake cikin makan nan ya zama kwarra ya zama girin a samu rafula teku yana tafiya ciki kasan da zama kwakwara suna iya suna shuki karshe suka ce ah annabi Muhammad in dai baka kai wannan ka kawo wata taki ka hau sama in ka dai sama kuma ka kawo da Qur'ani daga sama ko wani littafi sannan kuma in ka kawo littafin ma ba za mu yi imani da kai ba face ka bar ni malaika ya zo ya ce bar kaman kai ba annabi annabi Muhammad ya gaji na baku labari gashi nan ga bani Isra'ila ga Yahudawa ga Nasara ga mushrikai kai bal ba ga munafikai tare da annabi bali isra'ila zamanin da sun ga annabi Musa su ma suna son su ga wata aya daban sannan su yi imani bali isra'ila mutanen annabi Isa nasara su ma sun ga annabi Isa suna son annabi Isa ya kawo su wata aya daban sannan su yi imani Allah ya ce ko da ma kawo musu wata aya ba za su yi imani ba ta ga wayan ga bali isra'ila da suke zaune ga baka kai Muhammadu suka ce ma ga abin da ya kawo su suna neman ka kawo musu wata aya daban wannan Qur'ani sannan su yi imani da kai ko da ni Allah na kawo musu aya ba za su yi imani da kai ba ta ga nan cikin suratul fussilat Allah na ga annabi Muhammad aya 43 sai Allah na ga mai cewa mai yuqalu laka na'am ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik ta sai Allah na ga annabi Muhammad wanda mutane ba za su gaya maka maganganu ba face maganganun da yake an gaya ma annabawa da yake su yahudawa sun gaya ma annabawansu su yi ma Allah kirin bibi su yi ma Allah taurin kai amma duk da aka da mafi yawan su mutu suna kafai ta ga nan wayansu ayoyi da yake suna nema daga wurin ka wannan ayoyin ko da ka zo da shi ba za su yi imani da kai ba cikin suratul bakara da muke karatu sai Allah ya ce mai tashabaha qulubuhu zukatansu ya kama da juna kwabin foto kwabin wayan da suka wuce nan malin da shaba su ruwa irin kirin bibi da suka yi ma annabi Musa irin taurin kai da suka yi ma annabi Musa irin damuwa da suka yi ma annabi Isa ta shaba su ruwa suka ta su kamar sun je kowa su guda ne kwallon da su guda shaitan shi ne malin su kamar profesor su wanda ya gara kasa su wani zamani har zamanin ka kai annabi Muhammad shi ne wa shi ne ibilisi ta ga wannan lesson da ya ba su ta zamanin da nan shi kuma ne ke ba su yanzu ga da shabaha da kulubu zukatan su ya zama daya abinda aka tabi annabawa da yake su shule shi ko yake da bayani ko wannan cikin nan Qur'ani surat az-zariyat aya 52 zaki subhanahu wa ta'ala yana labarta mana yace ka shabaha da kulubu zukatan su dai abinda suke tambaya ko wallahi ko ka kawo su ba su imani da kai kamar yadda annabi Musa ya kawo su ayoyi ba su imani da shi ba kamar yadda annabi Isa ya kawo su ayoyi ba su imani da shi ba kai ma Muhammadu ka kawo su wani aya aw ta'tina aya ko ka kawo su wani
سمح لك يا مجلس الوزراء. نعم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. شيل سورة الداريات آية 50 بيوتوها الآية 50 بيوتوها. تكلم بو القرآن الله لا بقى مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي كغير حرام بيجي سنة يبقى موسى الله مجي بزامك وكما يهونك وقرآن يعيشيس ميسا الله سي كذلك حقا لني ما أتى الذين من قبلهم الرسول ولا النبي بيتب سوابا ولا منزول بيتب سوابا كما عليك كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيتب سوابا كما عليك سبا إلا قالوا ساحر أو مجنون. أنما عليك سنشود متعني سنني علامة سنني موجزة أنما سنكاموس موجزة أنكاموس موجزة دبن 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 دو أنما عليك سنشود أما كرشي أبين سنجد أما أنما وشي نمي ساحر قيب أنم النقيم دبولي مجيشي نكي كان أسيري أو مجنون كوكوز جيب ونا أنم النقيم أو كتشي ولكن كيف يمكن ان يكون هناك اشخاص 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 يمكن taka da wannan annabi nan in ya zo muku nan ku ce mai mai dabore ko kuwa ba ku ci ne shine Allah ya gaya man atawasu bishi ka ce suna da dukkan wasirci Allah ya a ba wato wannan bane bal hum qaumun taru ba su ma dukkan wasirci ba mutane ne masu girma kai bari Isra'ila girma kai ya musu yawa taka nan ka zo musu da kowace irin ayoyi da yake za ka zo musu da shi ba za su imani da kai ba الشخص رفض البكرة ذوي كرامته ألا نعام الأبائي يجي كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم إن وين من قالوا ذيك بني إسرائيل سند سند على البكرة سنة شباب كبار على يسوقه قوة كامل وقت موجزة لهم بند القرآن النبي محمد بكر كيف أبو بابا مكاو قوم وين قوم تاني وين ذيك سوشي سوما سوشي إيران كبار منو ألا تشمون كاو آيوي كشابه سبلوهم zukatansu ya so yi kama da juna. Allah ya ce kad bayyanan ayat musu Allah mun kawo ayoyi daban-daban amma ba kowa zai iya gane wannan ayoyin ba face mutane wayanda yake yuqinuna suna da sakankan cewa ta daga cikin suratul kahf aya 29 Allah yana gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mala sami Allah ce وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أهات بهم سرادقها. شنو هذا كي يقرأ عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما تكسر سورة الكهف آية 20 ترى النبي baka zuwa da wani aya kuma yayi kaga Qur'ani yayi ko kaga ya musu al-haqqu min rabbikum ko kaga ya musu ka zo da gaskiya daga wurin Allah wani ka kawo wani aya wani malaiki ya sauko wani ka fafashe musu kasa wani ka bari menene ne ya zo wanda zuka fita su ba bai faruwa al-haqqu min rabbikum ga ya musu na kawo muku gaskiya za ka kawo muku Qur'ani fa man sha'a falyu'min when they saw the iman full stop period when aka wata aya wani aka wata mujiza bankawa kunda da Qur'ani na ka ma mutare da yake sun shuri ayoyi ba su yi imani da manzon banzani ba ba su yi imani da annabawa su ba annabi da kai musu ne dawo al-haqqu min rabbikum gaskiya ya zo daga wurin ubangiji fa man sha'a falyu'min wanda ya so wanda ya ga dama ya yi imani da Allah ya yi imani da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ومن شاء فليكفر وين كما يتي ايوا الله توكل ده فكر جمو هو بيرجع من هذا قوي امامي انا اعتدنا للظالمين نارا كرمت مصر هذه مصر الا مهمة الظالمين تتهم بتاع وانا قوت انهم على شيء احاط بهم سرادقها جسا جسا بتاع نما سوتي وي واحد الظالمين باو لازم تعالى نفوسك بيريت باو وين هاي ذاك بيريت تعالى شي سورة البقرة آية اللي هي قوم الشاة بس شي ألا يا جماعة النبي محمد يجي كان يبين الآيات موسى ألا موجود الآية دبن دبن منكر موجزة دبن دبن أما وين موجزة لنا لقوم يوكينولا وين اللي كي يجاني وا سوين موسى متعني ما سوسك كنشي وا متعني ما سو إيمان وين سوسك سكما ألا دين تعالى وين اللي متعني كاسا موسى فوفيس أتفين آل إبرانا آية دهي ده تسعين ده بيو الله سبحانه وتعالى زي رابع تعملا متعنا وين ذي كي مصوص سكنك جوا مرين سفو في سو سوين وين سو في جوا بنا وانا تترينا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان نعم أن آمنوا بربكم كما قلت انا وين يجي سوسكا كاجي سوين ايماني
النبي محمد قابل لي جسون فلا أما سوال لها من الكتاب بني إسرائيل دوالي نبو شركي سنة نبو تقاموز وصل موجودة من القرآن سان نسوي إيماني تكي حلا جنتيريا با ولا أبين تزيزو بأن القرآن كما القرآن يا الشمس كان بيّن الآيات حقيقة موسى ألا مبين آيوي مكاو كتميلي مكاو كهجوي ما سكري ولا كجنة وكي أن النبي محمد ما يجيناني كي أن النبي محمد منزولاني أما بقوة كيغاني وابا فاتحي لكولين يوكينونا متعلي ما سحنكي متعلي ما سكرنا جيوا منا وقع الله سبحانه وتعالى نساء مسكم متعلي وين ديكي ما سكرنا جيوا لما زجي أن النبي محمد منا وقع الله كبير لأن الله رامنا باري الله يكشف منا مسلمين لتعلي مكيا منا مؤمنين نساء مكر كشفين ولنا أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا وبالله التوفيق وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تبير idan ka ramu nasiha da biyu a lokaci kai sannan ba ba da ni kuma cikin da taro insha Allah bare fadar mushurna to alhamdulillah rabbil alamin babu shakka mun gode ma Allah jalla wa ala maka da ci sarki ga garba da mu mai aji ko mai inda dace wannan shine abin bauta jalla wa ala ta ga wannan karatu da muka sha babu shakka da mun ilimi ne da malamin shi da mana kuma Allah ya sa mun ji kuma za mu yi amfani da shi kamar yadda muke fara a cikin wannan lokaci wannan bijiri wannan wata wannan ainihin shifidar da ubangiji ya mana na samun lada shi ne kamar yadda ka sani idan ka fita waje din nan kana ruwa na zuba jikinka ana ruwa da yadda fi kaɗan ciki haka haka nan cikin wannan watan rahaman Allah da gafaransa ke bulbula ke zuba cikin mutane saka lokaci ne wanda yake ya kamata ko dokto wannan lokaci mu yi amfani da shi idan ne tsere mana wa san lokaci za mu samu abin nan samu daman samu su kuma next year da kuma gidi Allah ya ba mu wannan fara lokaci ne da yake digestive system din mu kuma yana neman taimako a gurin mu kamar yadda muke fara masu kundin ilimi suka ce inda akwai lokacin da gangan jiki zai ce alhamdulillah wani kaza wani kaza wannan lokaci ne shine wannan lokaci yanzu shi azumi ne saboda komai kana da shi mota kana da shi sai ba shi karfi kullum ki take kana da kokarin nan cikin nan cikin nan ma tun da baka shi abinci ka tsaya ba abin nan aba wajen goma sha wani abu ba abinci ba ku shaka da kanki ki sun gida su huta su kuma samu nan abin nan walwala da annashuwa da shawaran su saka lokaci ne wanda ya gaba Allah ya ba mu wato fursa mu ne ni gafara a gurin sa kuma ne ni wato ainihin shiga aljanna su kauta idan mun tabbata aikata aikin da yake na nagarta a cikin wannan lokaci saka mun gode da malam kwaro gobe da Allah ya kara masa haraka da kima da fasaha da kwazo da shi da mu a cikin wannan lokaci haza wa gida in tafi ba ni ga wani hamdu da Allah takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar nasmani an akwai tambaya ayan tambaya nan cikin tafsir da malam insha Allah na'am salamu alaikum ya malam wa alaikum salam wara nan gwanda su ga zauna mun je na ga wannan gwani a gani ko to sun zauna wannan ya haka yi su bar maka da Madina mun gani ko yaudawa su yi ma Allah tawakkali su yi ma Allah ba tare kai annabi Muhammad zai yake su Allah sai ya hakuri lokaci ya zo mun gani ko lokaci ya zo kai ana yakin su garan kan wasu da su shiga cikin musulunci mun gani ko amma inda ya kawo aka kore yaudawa duka ga baki daya shine sun nemi su gaskaraci musulmaniya wallahi mai da zai zauna shi suka samu fini suka kama da yanta shi mun gane ko yasa lokacin da masu zata tashi
sai sharaban ta ta aiki aka wani kafa liman an ga sai ne sai labari ya kai wurin annabi Muhammad annabi ya tunda ga yau ba wani da yau da zai zo Madina shar ko bari shar da ina ga shi ta ji musulman su bayani da ku gore su ne zuwa kida da mun sun so kola sabon musulma musulman ta daya an kore bani Isra'ila duka Madina yau ga yi musulmai irin wahala da ake mana da irin ababai da ake mana mu ya mun kore su Falastin kace mun zo samu gidan zama saboda ba mu son juna mun bar Qur'ani ba mu aiki da abin da yake cikin Qur'ani kuna fahimta mace guda ta wasu ka tona mata asiri aka koyi su ne su cikin Madina na zara gare su shekara ko mai baba kuma ina ya gare su mun fi insa na ba ku labari ina wannan ina tuna da daga cikin sarki su ya taba yana magana sai fashi da kuka sarkin da Israila sai fashi da kuka shi tana da su da shi lafiya su ce ba kurba ya tura daga kai shi kaka ni shi daga Madina ya tura da irin kuka da kaka ni shi daga kasa Madina har aka bi mana suna dawa su ne Madina amma an so san kun ga ni ko ta wurin kai ne kawo aka gore su bace guda suka dama a wannan zamani aka share su ne suka san Madina yau da shi musulmai ba mu son juna an shuka mana ke ya san kani mu suna abin da su ga dama da musulmai ba mai magana kai magana kuma aka zama mai mizi da magana cikin sakanin larabawa mu sha kama shi a boyi ku ya ce su ba ku ya ce su Allah ya bar shi wannan suna da babban suna ya ku ji sai abin da yake ji mun bar Qur'ani bace guda ya ba an sallami su ne ba su cikin kasar Madina amma dai suna abin da su ga dama da su ya ba ni na saboda mun rubuta Qur'ani mun karanta shi garin ya wannan mai gurbawa da mai mun bar Qur'ani shi sai wahala ma hakke kamar yau wannan ya ta yawa ko ya ta yawa sai ne mun da wani na'atum na idan muka koma Allah kuma sai ya kara kawo mana rahama Allah ya tsare amin da ka ga so Allah san da shi amin صلى الله عليه وسلم شيء القرآن أبين لك من شيء الله يلا يقول النبي قول مع النبي لموجزة زمان أبين لك يتبيع تشين زمان نسا وقال لك زمان النبي موسى أسيري يا يوا تشين غير مع سمع الله قوة لكوة ما تشي سنة لكوة ذاك نسي الله سي كوة النبي موسى وان زي زوي قوة موسى ما شيبا النبي شيبا ما تشيبا مين كارفوك سوانا مصلاة شي موكا شيء النبي إساء النبي موسى يهدو فرقو fir'auna sai yana gani kamar a shi ma bai labo yayi sai fir'auna ya ji a kawo mai manyan madaba ba kana da manyan wani da yake sufa yayin ciki ne manyan da shi kutubai ciki aka da ka zo da su da aka zo da su aka tara mutane cikin kamar wani gaban stadium haka na mun ga ni ko shi ke za ka da wani annabi Musa sai annabi Musa ya ce suka ce malamin Musa ka jefa na ga kokowa mu ma mu jefa annabi Musa sai ce ko ku jefa shi ke sai madaba su kowa ya jefa shi mun ga mai magic da kawo igiyoyi su kawo da ita shuma da ita shuma aka ne go da su kawo shi kenan sai abin ya fara zama mace zai yana nan yana ta kawo shi ne sai kowa shanka ne kowa ta shi annabi Musa ma da ita kan fa hawa just fi nafsi khifa da Musa shi ma shi kamar shi ba zai gudu domin magic annabi Musa so roshi kama shi Allah ya ce kunna raka Musa ka tsaya ka tsoro inna sana wa kayi sai rabi da shi da sirrin alkama fi mini karam sandan da ka jefa na annabi Musa da yake fara shi karam sandan sai fara hali irin mace zai ke wurin nan duka ga baki da a wurin da malamin da sirri suka je Fir'auna ko ya ji ma ba ya tsaya amma wannan ranar ya yi zawo shi wannan shi sai ya zawo ya kun ga ko Fir'auna sai ya zawo waye ne wanda ba aiki shi ne zawo da suka a sun ga ma wanda ba mace da ne su ne manya su yi aikin asiri zo ga cikin lokacin da su da Allah su jira ko ga cikin da ga Rabbi Haruna ko Musa ko da su yi imani da Musa kaga Allah ya kawo annabi Musa da mu'jiza
da mujiza wanda yake zai ji maji ba maji bane abin da tsasu da imani kenan annabi Isa zamanin shi kuma akwai batun magunguna a gani ko ana wakar da mutane kaza kaza annabi Isa dai shi ma Allah ya bashi wanda yake yana da ciwon mai ba sai ya magani ba da ya sha ba shi ciwon shi ko shi kun gani ko wanda yake ya mutu annabi Isa ya tare shi da ikon Allah annabi Musa ya kawo wala kamar la ka kaman kide ya shi kamar sun su iya kore shi da mutu ce tashi haka wanda ba abin da yake mutu da asiri bane shi yake abin da yake tafiya wannan zamanin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi larabawa suna gadara da irin magana larabawa sun yi sai magana balarabe wanda yake hasiki balarabe yana bacci in ka tada shi bacci ka iya sara maka magana har hankali ka kwanta ta kan da Allah zai ba annabi mu'jiza zai ba shi Qur'ani yanda aka gama Qur'ani kuma ku kawo mana irin ba su sun kawo Allah ya su kawo aya 10 ba su sun kawo Allah ya su kawo aya 1 kace Allah ya ce musu annabi ga ya musu kul da in ijtama'at al-ins wal jin ko jin wal ins ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi wa law kana ba'dhum li ba'd dhahira annabi ce ba la huwa wa tattaru al-jinn tun zamanin da da mutanen tun zamanin da kowa ya tattaru wayan da ke suna da iya yin magana eloquence ne sosai su ne sara magana a kawo kowa ya sara magana a ce za a kawo kwatan kwacin Qur'an Allah ce la ya'tuna bi mithlihi ba su su kawo kwatan kwacin Qur'an ka gane ko ta da cikin suratul bakara wani wurin Allah na ga musu yace musu wa illam taf'alu falan taf'alu in dai za mu annabi ba ku ya kun kawo kwatan kwacin Qur'an ba to falan taf'alu har kiyam ba wani zai kawo kwatan kwacin Qur'an Qur'ani mu'jiza ne da Allah ya kawo ba annabi Muhammad ga iya sare magana kuma ga labarai ababai da yake ya wuce kun gane ko da ababai da yake zai faru da labarai kamar da nazarin da kusa da ba mu mara wani ya fi sanin wannan bangaren science duk da cikin Qur'ani kun gane ko annabi Muhammad kuma nabi ne ummi bai je maka ba bai je yawon ko wani wannan kwalli ba bai je yawon gaban professor ta kana wannan kawai ya yi shi su yi mai da kun gane ko amma kuma wannan annabi ya kawo mu'jiza daban-daban amma babban mu'jiza shine Qur'ani da Allah ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sauran wannan kamar mutum biyu a shiko jama'a za mu karbi bismillah a taimaka masallaci masallaci mara bukatan kuɗi kowa ya san irin bills da ke zuwa masallatai ya wanga lokaci da kuke azumin ga tsawon rana ga karancin sadare ta ga ya bada ana consume energy sosai jama'a fi sabilillah kowa ya sa hannu jaju taimaka fi sabilillah ma ka kai ka ji na ba su zuwa fi sabilillah taimaka jama'a fi sabilillah taimaka ma dakin Allah masallaci yana bukatar jama'a na hada wallahi tawfiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم جماعه هو يا صاحبي حتى ما كان ما ذلك الله مين بيان ان يسوى الله في سبيل الله ما سوى الدين ما سوى الوان ما سوى الله ان دي قصا سوى الله تجدوه عند الله وين كان سا وين كان ساتي وما تسبب من انفسكم من خير تجدوه عند الله قوم لي ان ذاك كبار مكان وانا من ذلك عين الخير كل ساعه مسكن وانا اورا الله سبحانه وتعالى في سبيل الله أتينا أحسن كتاب ولا مغير جماعة في سبيل الله ما لا يقول تشيك في سبيل الله واتو تقول كورس إن الله كيسا قول الله فضيل ما لا يساك قربا يوكا وانا يفيد كوكو تخفى دولا تبيسا قول عيك الله وفضيل ما لا يفيد نعوسا musamman ma wannan watan da muke wata na albarka wata na da yake Allah ya ce yana musanya duk aikin alkhairi da mutum kai duka za a gaya maka shi so goma abin da kai kai ubangijinmu Allah ya kara mu albarka ubangijinmu Allah ya sa sabon shekara ubangijinmu Allah ya zo muna nan yadda muke da lafiyarmu Allah ya sa duk bukatunmu Allah ya biya mana Allah ya biya mana bukatunmu Allah ya sa burasi a ciwo ubangiji mu Allah ya rabu da shi wanda ke ciwo cikin mu muna roƙa ubangiji mu Allah ya ba su lafiya wanda kuma ke ga alamun lafiya cikin mu Allah mu roƙe ka ka kara masa lafiya rabbana atina fi dunya hasana rabbana atina fi dunya hasana rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar
sana ndawon mo shayif da wasu masu taimakansa wanda ke kokari karatu da muke yi yana kaiwa shi ma yana sawa inda wasu kuma da su ji wanda wasu zo da shi ne YouTube kaga yin wannan shi ma yana samun lada saboda duka abin da kake ji nan in kai dalili kuma kabar wani ya ji ko kan phone ka record kabar wani kuma ya ji wallahi kana samun lada Allah ya taimaka mana duka an yi ne samun lada Allah ya samu shi albarka na'am wani bawa Allah ya kira ya ce ya bibi karatu da muke yin cin YouTube sai ya zare shi ya wani masallaci ya je yana bayani da yake bayani sai ka ce mai kai a shekara da mana babban malamin goma ga shi haka ne to kai to ai koyi mai shi ya yi online classes ne ni malamin ka Allah ya yi bukatu technology ya yi kawo ran karatu din online classes of course ya yi daura yanzu Layarin shi kuma, layarin da yake fahimta, ba ta larabci ko turanci ko Hausa ya ji kuma bayanin mai kyau. Shi mai ji wani wuri yana bugawa, yana tabbatarwa. Allah ya saka mana alkhairi. Gaura ma ya kuskure ma ya lada.